Danna subscribe a tashar Jarumawa Online TV. Sabon bidiyon iskancin da Sadiya Kabala ta yi tare da wani katon gardi a mota tana kansa ko kuma na ce tana sumbatarsa. Kafin zuwan wannan bidiyon na Sadiya Kabala, muna son ka danna mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Muna son ka danna mana alamar lakin yadda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan gaskiya a wannan tashar. Na kai auta ba na matse wallahi ba zan ji kowa. To ni ma zan matse ma. Ni ma ba zan ji kukan ba. Yo kido bala'i, yo kido bala'i, yo kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo, mana batta ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo, antibili kika ganta didano. Kai kido ta samun ido, shi da force yanzu ya kake yan kido. MT bugo duka muzo, in na zo gurin ta cika san ido. Ita ce mana, ita ce ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kudin ta kashi. Malama I get money zo kwalama, kido allaji na iya babu zama. Yanzu babu ke kin ga nayi kawa, haba in ta ganni tana kerawa. Kin gani ne da riba, kid na kashe miki cash muka diba. Yanzu ga mu aka duba, showing the floor in ta ganni ta duka. Fresh cheese overdose, su muka tara, fada da ni kin ji kar da ki fara. Ta ganni ta kara, yanzu ka kashe ta banni na tara. To amma kika mun haka ko kitina, ni na jaki cikin daka ko bad guy in the town mu muna haka ko aba. Ta gano kido na sama ko. Ita ce ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kudin ta kashe. Tana faɗa inda kido ba damuwa. Mana yanzu kwa tana cikin ruwa, kudin mu kullum yana da karuwa. Gayin ya koma yin garuwa. She call me first, ita ta ga the rest. Ina bata tana cewa ta ga the best. I'm the life for the party. Kido bala'i. Danna subscribe a tashar Jarumawa Online TV.